sayyadi ga ɗaha manzan nan hadi jarumi cikakke mahadi jagoran duka al'umma rasul hizbullah ranar yanka kaji da shanu kai ranar yanka kaji da shanu kai da raƙuma nasa da kunu kai da raƙuma nasa da kunu kai a ci a sha saboda aminu annabi shine gatanmu ɗahabin kafarilla kai ni na yaban me shirya kai zakir shamsi na shamsiya kai ja'yan makera kan hanya ita ce unguwar mu bai sai manzon Allah Allah ya masa kabbara cikin abin da ka roƙa da zuwa da Allah ya baka dan Allah kuma Allah ya kai mu ziyarta